ita jaruman nan wata tauraruwa take haskawa wadda kuka fi sani da Momee Gombe ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram ita da babbar yar'ta tana taya ta cika murnar zagayowar shekarar. Momee Gombe jaruma ce wadda tauraruwarta ta fara haskawa tun da ta yi wannan waƙar jarumar mata ita da Hamisu Breaker. Idan ba ku manta ba, a baya akwai raɗe-raɗin da aka samu ana ta cewa ta sanadiyyar Hamisu Breaker a auren ta ya mutu, duk da ba wata hujja da za ta nuna hakan ne. Wallafa hoton nan ke da wuya a shafinta na Instagram, dubun dubatan mutane suka dinga taya ta murna, wasu ma har da saƙon barkwanci. Akwai wani wanda ya ce a gaskiya anty Momee muna kamu saboda dole yarinyar nan ta kyawu irin naki. Akwai kuma wanda ya ce gaskiya Momee ba zan ɓoye miki ba, yar baiwa ce ke, saboda Allah ya miki baiwar da ba kowace mace ke da ita ba. Duk duniya ba wanda zai kalle ki ya ce kina da wata 'ya mai girman wannan, saboda jikinki bai nuna hakan ba. Akwai kuma wani wanda ya ce yanzu anty Momee kina da kamar yarinyar nan kike son ta da rawa haka, gaskiya akwai abin mamaki, gaskiya yar baiwa ce ke, Allah ya miki wata baiwa wadda ba kowace mata ce suke da ita ba. Daga ƙarshe dai Momee Gombe ta yi reply ta ce ina yi wa kowa fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Domin samun zafafan labarai ku biyo mu Arewa 222, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.